Assalamu alaikum wa barkanmu da a yau na zo muku wani muhimmin coins ne mai suna Aba coin. To kamar yadda kuke gani wannan coin 68,000 na mining shi ne a iya sati biyu kawai. Yanzu mu shiga Telegram in nuna muku yadda za ku amfani da shi wannan coin din. Bayan kun dauko link din sai ku danne kan link din, bayan kun danna direct zai kawo ku Telegram, in ma ya kai ku Chrome sai ya dawo da ku Telegram in har kana da Telegram. In baka da shi ma shi link na Telegram nan zan ajiye shi kasan bidiyon nan. Bayan kun shiga ciki zai kawo ku nan sai ku taba wannan alamar blue start, sai anan zai kawo maka wannan rubutu sai ka taba start game. Bayan ka taba start game sai ka jira zai bude maka, zai kawo maka wannan sai ka taba wannan alamar na hannunka na dama start kenan, sai ka jira zai bude maka, zai sakin sai bude maka. To bayan ya bude zai kawo kanan wajen, bari shi ma zai yi sacin ya bude. To bayan ya bude waɗe zai bude maka kamar haka. To zaka daddannawa ne, dannawa zaka yi ta yi. Kaga nan kasa an rubuta 7,500, yanzu mun fara mining gashi ya koma 7,400 da wani abu. To ba sai ka yi amfani da yatsunka ka sha wahala ba, akwai application da zamu yi amfani da shi zai taimaka maka yi mining. In ka saita shi kawai a daidai wajen ka bar shi kawai, ka bar wayanka a kunne, fuskar ba zai dauke ba har application din yana kan aiki. Yanzu mu shiga Play Store in nuna muku yadda za ku dauko shi wannan application nan. Bayan ka shiga Play Store sai ka jira zai bude maka. To bayan ya bude ya kawo ka sai wajen search da ka je ka rubuta auto clicker. To bayan ka rubuta auto clicker gashi mu ya kawo mana a ƙasa, mun danne kan shi zai kawo ka wannan zabi, sai ka taba wannan inda na nuna shi dan yatsa, ka yi amfani da wannan. Sauran duka na kudi ne, ka yi amfani da wannan shine free. Bayan ka shiga shi ma zai bude maka kamar haka. Bayan ya bude sai ka yi open ka bude. Bayan ya bude ka jira da zai kawo. Bayan ya bude zai kawo kanan wajen. Ni da yake na riga na saita shi ina taba wannan na kasan jan nan zai kawo ni nan wajen in yi amfani da shi. In kai baka taba amfani da shi zai kai ka cikin settings din wayanka ya ce ka sassaita shi, ka kunna shi application ya fara aiki akan wayarka. Bayan ka kunna shi sai ka zo kan abin nan ɗinka. Bayan ya kawo kana a nan gefen da zaka inda ka taba plus green din nan, bayan ka taba zai baka guda daya. In ka da nan zai baka 12 ko kuma fiye da haka. Yanzu mun yi amfani da guda 5 ne zamu yi amfani da shi. To in ka ga dama za ka yi amfani da guda 10, in ka ga dama za ka yi amfani da guda daya. Bayan ka sassaita shi saman shi wannan coin din sai ka taba alamar saman nan blue zai fara aiki. To takaitaccen bayani kenan akan Aba coin. Insha Allah ku biyo ni a wannan channel, zan dinga kawo muku sabon updates da ma yanda ake yin withdrawing insha Allah nan ba da jimawa ba insha Allah. Ku taimaka ku danna musu subscribe sannan ku yi sharing ma 'yan uwa domin su gani su amfana.